Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To, yau dai ina so in yi magana akan wani issue da ya dade yana damuna. Surutu da sa ido irin na mutane. Akwai wa'yansu mutanen da suke da wani hali wanda ba shi da kyau. Islamically ma ba shi da kyau. Yanzu misali kawai sai ka haɗu da mutum. Ka gan shi a wani wuri, baka zo ka same shi ka gaishe shi ba, ka gane shi ka san waye shi, baka yi mishi magana ba, amma boom sai ka ɗau wayanka sai ka fara kiran mutane. Da misali wannan mutumin ya sani, na ga wane, na ga ina ruwanka, mind your business. Dole ne sai ka kira mutum saboda ka ganni ko kuma ka ga wasu kawai zaka kira wa'ansu da suka sani, ina ruwanka. You don't know menene wannan mutumin, ba wurin banza ka samu ka ga mutum ba komai ba saboda iya yi aiki aka baka. Police ne kai, bincike kake yi ne, ina ruwanka. Kaga mutum ka kyale shi mana. Dole sai ka kira wani da ya sani ka ce na ga wane. Wannan ba hali bane ba. Ko kuma ka je airport zaka yi tafiya, it's your private life, rayuwarka ne. Ka sayi ticket zaka yi tafiya sai ka haɗu da mutum a airport sai ya ce na ga wance yanzu, ko ku na ga wane yanzu, jiya wance ta wuce. Ina matsalar ka ciki? Kai ka saya mana ticket? What is even your business? Kana bugo wa mutum waya kana